wane ne Ahmad da farko wane ne Ahmad da farko tarihi na gaba na ɗauko ya Allah ka bani iko in faɗi waye shugabana dan daga Ahmad shi garkuwa ne kaga jagora hakuri ne in Ahmad na nan wallahi ba ne iya taɓa shugabana ya duka cikin karar baya ta gani da kuji kan tafiya sannan baya sallamawa ga dukkan makiyan shugabana matasa shi ne ya karatu ya yi sadakarwa a gare mu kan taimaka wa shugaban su kadan a cikin aikin gwamna ne mana nuni mu fahimta matasan su maza ce da mata kawai mayan nan bai da gefe da mahimmanci na kuɗe nuna sannu uban tafiya na farko da kai tafiyar ka ta ƙara farko yau hannaye na da ni ko kai min sai ne shugabana kuma in kishin gabaya ko ko Allah na muna nan akan fikirar mu